ke ban iko ya ilahi, in ya aikin sanyi ko da zahi, na ainihiyar girkai ban samahi, an rufe mu rabbi abu da marhi, in ka yarje rabbi na zan fasi, yarda na aikin sannan a ɗauke da gawa. In ka ce na yi Allah sai na ɗauko, kun ka dama zani na miƙa koko, ba ni damar begen wanda ka aiko, wanda shi san bai gajiya da bako, shi a kullum buri na iya miƙo, in ka zo zai baka bai gajiyawa. Kan na ce komai ai mai salatai, ga shi habibullahi uban mukamai, Ali a sakar masa bai, wanda su ne sun ka cire ta kubai, dan siyo yaƙi ga dukan aduwai, ba su kaunar da damu ko ya ji yunwa. Na yi rauni annabi karfafa mini gwiwa. Auliya'ullahi suna da girma, dole in zan yi yabo sai da kuma, shayana tijjani yana da ki'ima, jiyali abdulkadir da shi ma, baya in yi har da su shakki birima, na yabo ban sa kuma to Idris ni asuwa. Gaisuwa ce zan yi gurin batula, Fatima babar su Hassan Kalila, wanda rabbi ku yana burge Allah, tunda ku ne masu isa jalila, ni bukata ta kira ni wasila, sai ki ce zauna Idris dan Hausawa. Na yi rauni annabi karfafa mini gwiwa. Alaika abin kiran Allah sai na yabe ka, shi yasa na yi ƙudurin yin yabanka, ni bukata ta kira ni naka, ko da kyara ko zagi da duka, ba su sa in kyale yabanka mai safa marwa. Na yi rauni da a cikin yabona, ba a fitar agona, in kara ya dare ka more rana, yau na faɗi na tashi na batuna, babu mai ɗaukar nauyin yabona, har na fara zaton kuban da ƙwarin gwiwa. Na yi rauni annabi karfafa mini gwiwa. Sai na dawo nazarin rayuwata, yabo ga annabi shine manufata, sai na bar komai na rike bakata, ban bukatar wasu masu min gata, annabi na zai gyaran rayuwata, na yi yaƙini har aka bani ƙwarin gwiwa. Kai rukalkin lahi abin batula, kai kadai ne ke burge Allah, mai kamala da isa mai jamala, wanda ke kinai mu kira shi gaula, dan asara ya yi fada da Allah, babu shi ba koshi zai ta zaune da yunwa. Na yi rauni annabi karfafa mini gwiwa. Yabanka nake yi ban da komai, safa in yi da rana na ƙara maimai, yammaci in yi dare ba na yi mai, kan yabo na to ku kira ni jarmai, in na sauka ce ga mai yabo na rike da basira ki zo min da yawa. Mai fada ya cika shi ne ra'ufi, in na yau begen ka na kan ji ƙarfi, shi yana son sanya farin tufafi, sai ya sirka su da koren mayafi, duk mukamai ya zarce su yafi, duk halitta kowa kai yake tsugunawa. Na yi rauni annabi karfafa
labibi ya masoyi gun Allah habibi na yi roƙon nesa ta zan karibi ran da zan koma na zamo turabi zo gurin mutuwa ta ya habibi har a zare ran kaina kana shafawa yau a ce gani cikin kabarina babu kyawawan aiki gurina zan tuna na so kafin ya kuna na iya banka da safe na yau da rana ko a ce ba komai ni ya kuna san ka shine ɗaya aikin da zan tunawa na yi rauni annabi karfafa mini gwiwa wai me kai rere banka daɗi in ana begen kai na zumudi kunnuwa da idanuna ta kaudi za na je kun rere ban ba daɗi ko na yau ko wani ya yi zan ji daɗi har na dawo shauki na ina nunawa nisan ka ne a bugun zuciyata san ka yara tsaya mamaita ban da buri wanda nake bukata sai ganin ka rasulu ba gabinta in na ganka gunna mace na huta ban da sauran kallo daga uban kyawawa na yi rauni annabi karfafa mini gwiwa ka sani ba ilimi ne a guna sai tulun zirbai da na sawa kaina banda aiki ɗaya da ya kai a nuna wanda zan fuskanci ubangiji na fake bayan kauban gidana tun da kiyama Allah kai yake nunawa shi yasa zan huta ba da suma ba da niyyar ajaban ka ne ba ni yaban ka ban ma fara yi ba na yi rauni ne na tsaya a duba za na canza salo zan dora dan ba so nake ayaban ka na zan ma abin nunawa na yi rauni annabi karfafa mini gwiwa na ga malam ɗai ya ba hadiminka ni nake ban kwana yau gare ka ni ganin shawa na tuhadimarka ni ganin su bala da zulai hataka har da yaro na dan mamanaka ni ko suna na idrisu dan hausawa na yi rauni